za ta aure shi, za ta aure shi, za a yi yanda take so. Amma akwai wasu dokoki guda biyu, da za a bi umarninsu sannan aiki yasa. Ku ɗaga hannayenku, ku ɗaga hannayenku, ku rufe idanunku, ku rufe duka idanunku, za ki ga jini, sai ki wanke idanki so biyu. Ku buɗe, ga jini ku wanke so biyu. Kurese, a wanke shi ne suka bashi aiki. Idan ya zuba ruwa a zuciya tana ta imuwa, waza ya kau da damuwa ya bada ruwa da sha. Ciwon cikin barewa a dajiwa zai ba ta ruwa, Allah da ya yi barewa zai ba ta magani. Bace mu rarraba ba, a da a baya, bace ki yau hakan ba, ki zagaya ta baya, ki je kina ta kwaba. Kuna yi laifi da na ce ki je ki tuba, duk wanda ke zuga ki bai zama adali ba. Ki bi hanyar gaskiya ba so na zuciya ba. Kurka ki daina. Yau Hindu ya zama abin alfahari a ƙasa tunda har ana ƙoƙarin a masana'antar fim tunda har ana ƙoƙarin yin ci gabansa. Kaga an samu alkhairi a kan shi kenan. Ina godiya Allah subhanahu wataala da har ya zamo Hindu ya zama abin alfahari har za a yi ci gabansa. Me za kuma kice game da wannan fim mai taken Sarauniya? Sarauniya trailer yayi kyau sosai. Director yayi ƙoƙari, cameraman yayi ƙoƙari, set designer kai kowa duk wanda ya fito jaruman ciki sun yi kokari, duk wani marubucin ma yayi kokari, duk wanda ya fito a cikin wannan filmin gaskiya yayi kokari sosai. Idan aka ce ki ba wannan fim din maki daga cikin kashi 10, maki nawa kike gani ya kamata ki bashi? Ɗaya ne babu a cikin makin din da zan bashi gaskiya. Ya kike ganin Kano za ta kasance nan da 'yan shekaru kallon masu zuwa? Akwai ci gaba da yawa wanda ko a yanzu kana kallon fina-finai yanzu ka san an samu ci gaba, kar ma ka kai shekaru da yawa. Idan ka da shekarun fim in baya da na yanzu ka san an samu ci gaba. Nan gaba idan ya fi haka ci gaban da zai fi haka yana nan yana tafiya. Salma dan Allah ganin ya akai haka ta faru. Salma ki faɗa mu ya akai kika samu juna biyu.